ya yan uwana maza, domin yanzu akan ku ne nazo da bayani bangaren yanda kuke tsakaninku da iyalanku. Wani namijin yana zaune ne kawai ba abin da yake yi, in yazo zai kusanci matar shi, daga yazo ko shiga ciki bai ba, ko kuma daga an zo an dan fara wasa bai shiga ciki ba, daga baki kawai sai ya fara wai har ya kawo ji wani sakarci. Ka zauna ba za ka gyara kanka ba, matarka ta gyara kanta. Kamata yi a ce yanda mu mata muke shan magunguna muke ƙara sa ku nishaɗi da jin daɗi, kuma ku tashi tsaye wajen gyara kanku. Kuma 'yan magungunan nan kuna sha, ai ni ba na son namijin da zai zo wai daga ya zo saboda ba ku tsaya kun gyara kanku ba, gaban ku sai ya dinga nokewa ko ya kankance. Ani na fi son in ji namiji zanzan, in ji ya cika ni, ina jin sa ina nishi.